To, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan bidiyo kashi na uku akan bayani na hanyoyin da ake samun kuɗi a shi wannan project mai albarka na Harvest. Wato mun lissafa hanyoyi guda bakwai. Hanyoyin da ake samun kuɗi a cikin Harvest ya wuce guda bakwai. Amma dai guda bakwai nan kawai muka ɗauka, kuma a cikin bakwai ɗin ma mun yi magana akan guda hudu kaɗai wayanda kake iya gani yanzu haka a kan screen ɗinka. To sai kuma waɗannan guda uku wanda yanzu kake iya gani su kuma ba mu bayani a kansu ba. To yanzu za mu yi bayani akan guda ɗaya daga ciki, wato wannan rank bounty ɗin shine ainihin wanda za mu yi bayani akan shi. Su kuma waɗancan lottery da kuma reality ba a gabatar da su ba. A sha kallo lafiya a cikin wannan bidiyo da muka yi. Kar ka bari a baka labari, domin sanin yanda ka'idan wannan rank bounty din yake zai taimaka maka wajen kokarin ka kawo wani. To madalla, a yanzu haka akan screen na wayarka zaka lura, zaka ga PDF ya bayyana maka wanda yake dauke da rank bounty. To shi wannan rank bounty shine wanda za mu yi bayani akai. A cikin tsari na rank bounty yana da ka'idoji wanda ake so ka cika kafin ka cancanci samun shi wannan matsayi na rank bounty. Ka'idojin su ne kamar haka. Ka'ida na farko, ana so ka yi purchasing, wato ka sayi slot aƙalla na H1 ka sayi slot 2, a H2 ka sayi slot 2, a H2 ka sai slot 2. To shine za ka cancanci matsayi na samun mataki na ɗaya na rank. Sannan kuma ana so ka ba da business, wato business nan da ake son ka ba da shine kamar mutane da suke ƙasanka su shigo cikin H1 da H2 su sai slot aƙalla, su sai slot na poll guda 1000. Wannan shine ƙa'ida guda biyu na farko. To akwai ƙa'ida kuma wanda yake na cikon ukunsu, shine kamar haka. Yauwa kamar yadda ka ga wannan shi ma ya bayyana akan screen ɗinka. To za ka ga an sa earn reward. To a ƙasan shi kuma akwai bayani kamar haka: every business bounty program require to 50-30-20 ratio of business. Then business user will qualify the bounty program. Wannan bayani shi ma yana ɗaya daga cikin ƙa'ida da ake so mutum ya cika. Wato ana so a cikin ƙafafuwa wanda ka siya na shi wannan slot ɗin, a ƙafan farko ka sanya wato mutanenka waɗanda ka gayyata su ainihin kasance sun ba da 50% na total na mutanen da suka sayi wannan slot ɗin. Yauwa 50% a ƙafan farko. Ana so kuma a ƙafa na biyu a samu 30%. Ƙafa na uku ya kasance an samu 20%. Da zaran an samu haka, to shi kenan ka cika waɗannan ƙa'idoji na samun shi wannan rank bounty ɗin. Kar mu manta mun lissafa ƙa'ida na farko. Na farko mun ce ya kasance cewa ka sai slot. Slot ɗin nan ba wai slot 1 ba. Slot 2 ake so ka siya a H1, ka sai slot 2 a H2. To wannan shine zai baka cancanta na zama ɗaya daga cikin wanda zai ci gajiya ko kuma zai ci ribar ita wannan rank bounty ɗin. Ina fata an fahimta. To yanzu za mu ci gaba da bayani akan shi wannan PDF ɗin da kuke iya gani a screen na wayanku. Yauwa kamar yadda muka faɗi cewa a sama na farko za mu ga rank da business da kuma reward, sai kuma save purchased H1, sai kuma save purchased H2. To waɗannan su ne ƙa'idojin kamar yadda muka ta bayani a baya. To ga yanda abin yake. Idan ka samu nasara wajen
'yan ƙasanka sun shigo sosai sun siye H1 da H2 suka ba da poll guda 1000, to kai kuma za ka samu matsayi na ɗaya. Sannan kuma za a baka poll guda 50, domin kuma dolenka ne fa sai ka siyi slot 2 a H1 da kuma slot 2 a H2. Ina fata an fahimta. Sai kuma mu je ga matsayi na biyu wanda yake ana so ka ba da total business na poll guda 2000, to za ka yi nasarar samun poll guda 200 sannan a baka matsayi na biyu. Baya ga haka sai ka siyi slot 3 a H1 da kuma slot 3 a H2. Haka yake a ɓangare na rank 3. Shi kuma ɓangare na rank 3 ana so total business shi kuma ya kai ga wato 5000. Idan ka ba da 5000 to za ka samu poll guda 500. Baya ga wannan poll guda 500 sai fa ka yi purchasing na shi wannan slot 4 a H1 da kuma slot 4 a H2. Haka yake idan ka zo ga round 4 shi kuma ana buƙatar business na poll guda 10,000 wanda zai baka nasarar samun poll guda 1000. Baya ga haka kuma sai ka siyi slot 5 a H1 slot 5 a H2. Sai mu je ga rank na 5 wanda yake wannan rank na 5 ɗin shi kuma ana so ne ka ba da business ya zama ya kai 25,000 wanda zai baka nasarar samun 2500 na poll kuma a matsayi na 5 wanda yake kuma sai ka siyi slot na 6 a H1 da kuma slot na 6 a H2. Sai mu je ga mataki na rank na 7 wanda yake ɗauke da business na poll guda 100,000 wanda yake 100,000 nan idan har ka cika wannan ƙa'ida za ka samu poll guda 10,000 wanda yake a matsayin reward ɗinka ne, reward ka samu. Sai kuma kar ka manta dole sai ka siyi slot 8 a H1 sannan slot 8 a H2. Haka yake idan ka tafi zuwa ga rank 8 za ka ba da business na 300,000 sannan kuma ka yi nasarar samun reward na poll guda 20,000. Sannan ana so ka siyi slot 9 a H1 slot 9 a H2. Sai kuma mu je ga rank 9 wanda yake ana buƙatar ka ba da business wanda ya kai 600,000 wanda kuma za ka yi nasarar samun reward na 50,000 wanda yake ana so ka siyi slot 10 a H1 kuma slot 10 a H2. Sai kuma na ƙarshe rank na ƙarshe wanda yake ana so ka ba da business miliyan 1 na poll sannan kuma ka yi nasarar samun poll 100,000 wanda yake ana son ka siyi slot 11 a H1 slot 11 a H2. Waɗannan su ne ƙa'idojin da ake so mutum ya cika domin samun wannan rank bounty ɗin. Jama'a, Harvest ta ba mu dama ga kowa ya shigo ya samu iya abin da zai iya samu. Ba dole sai ka zama wani leader ba kafin za ka iya tara waɗannan mutane. Za ka iya tara waɗannan mutane ta hanyar ƙoƙarinka kuma ka cire waɗannan kuɗaɗe. Wannan kuɗin da aka baka wata extra bonus ne banda waɗancan kuɗi fa da kake samu. Wanda da zarar mutum ya shiga cikin wannan H1 da H2 ka samu spill over ta wurin downline ɗinka, za ka samu ta wurin upline ɗinka,
za ka samu ta wurin cross line ɗinka. Kaga duka waɗannan ɓangarori spill over ne za ka riƙa samu. Uwa uba kuma ga wannan rank bonding da aka ƙirƙira, inda za ka gane project na harvest lagge daɗi goma ce. Project na harvest babu ɓangaren da bata taɓa ba. Kashi ta kawo project yanzu tana ma kan kawo su. Akwai project da dama wanda ma ba a riga an gabatar da su ba, an yi launching. Sannan ba da jimawa ba fa za a yi launching shi kuma HMT token namu wanda aka bamu. Sannan kuma duk waɗanda suka zo suka participating a cikin wannan H1 da H2 ɗin za a ba su cashback token. Wato za a yi amfani da maybe HMT a ba su shi ko kuma a ƙirƙiri wani coin wanda za a ba su ya zamanto cewan cashback ne. Wai duk wanda ya riga ya yi positioning kanshi a cikin wannan project na harvest to da yardan Allah shi ya riga ya tsallake dukkan wani mataki da zai rabu da talauci in sha Allahu. Allah ya bamu nasara, ya bamu dacewa. Amin suma amin. To wannan lottery ɗin nan ɓangare ne na caca wanda kuma baya cikin tsarin ɓangaren da za mu shiga. Sai kuma royalty shi kuma ɓangare ne na wato NFT. Wannan ya halatta za mu iya shiga cikin project ɗin. Allah ya bamu nasara.